kafi duniya da abin cikin ta takalmi na Mustapha Mahamudu Sayyidul Kauni. Uwa uba fansa akan ka takalmi, duk wanda ya musu wannan da ni da shi bani. Kafi duniya, wallahi kafi duniya da abin cikin ta takalmi na Mustapha Mahamudu Sayyidul Kauni. Uwa uba fansa akan ka takalmi, duk wanda ya musu wannan da ni da shi bani. Aya hijabul a'azami, salam alaika nurul mudal sami. Annabi Muhammadu Kacin zuwa na zamani da shaidani, abinda na ji yana ta ƙara rudani. Da dai in zauna a cikin su ɗauke ni zuwa kiyama ya ilahi rabbani. subhanallah. Ga jalumin annabin ake wasa, ana musu har ana ta sa'insa. Rashin ganin girman kadarinsa ya sa wasu za su raina takalmi. Da shi ya taka fadar Ubangiji rabba, har zai cire aka ce ya bar shi ku duba. Faka na kama kausai na ce ba ku karanta ba, alawadan mai raina wanga takalmi. Muhammadun basharun laisa kalbashar, bal huwa kal yaqut bainal hajar. Dare da rana safiya da alfijir, Allah kaman albarkacin sa takalmi na annabi Muhammadu.